On est en mode session freestyle d'une minute. Voilà. Yeah. Sultana forever. This is a king of. Yeah. Nine Sultana, nine forever, nine Baba su duka sun shaida ni. Na yanka musu ragune na sa musu suna gayu kutukul. Duka ka sha da ni zaka hasara. Na ce baka iya ka sha da ni fa. Tam nera nake babu gayuna amma yanzu ka girma sai tinki ki ada da tinne. Kuma is okay. Yan matan mu babu ruwa su da makeup ada. In na kai cakci zani ta ku. Ina tuna lokacin da nake kobro banda wani abu inda ba allo. Alikaciya ne ya mini kafiya. Lokacin ina da kuɗi ni yaro ne. Lokacin nan banda wani abu sai kwana. Mamma ke buga ni kace ta shi yaro. Shi ka nemi kuɗi tun baka girma. Tunda in ka girma baka iya neman kuɗi. Allah sarki mama tana so na. Ai baba na makasan yana so na. Shi yasa suke min nasiha na je aiki da na samu kuɗi. Yanzu gashi na girma banda aiki. Aikin da na shiga shine dai na waka. Freestyle nake musu dalla. Kai saurara ka jini ni yaro ne. An ce wai ina da basira amma ban ganta. To ku yalla za ku gan basirar wai inda kun shi ta to ku mini comment. Sultana ne yaran Hausa kai da Hausa ko zubar mati zan freestyle. Inda turancin ma ni ai gwani ne. Ka gani ai kasa Sultana ne ni da Sultana na mawaka na Hausa. Allah taimaka ka ba mu da kuɗi. Amin. To, yeah, zamu canza takon mu. Ni ina shiga ciki sabituwa hima. Kullum kombo nake ina yiran mata. 'Yan mata kyakkyawa su zo su fice dai. Cikin unguwar mu munafikai sun yi yawa. Tunda akwai 'yan gulma akwai 'yan sa ido. Duk na san su amma ba faɗin su. Inda sun ji ne za su ganewa. Da ku canza rayuwar ku ba ta da muhimmanci. Duk mai mina hici in ya mutu bai tuba ba. Ka sani huta jahannama zai shi. Allah dai ya ba mu aljanna gaba ɗaya. Amin. Sultana ne. Yeah, in ka ji haushi kayi da zabone. Amma na san akwai da yawa waɗanda abu ne da lakin haka comment masu sun yi mini saboda jo